almajiri mutum. Wai yanzu ina su dan malam ne. Wallahi malam, dan malam yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kwanaki ka gani ina ta rashin lafiya. Bankaya. Su dan malam ne suke jana wani guri inda suke yin shaye-shaye. Ɗana Islamiyya zai ba za a kai makarantar allo ba. To bara kamar yayi ta ya gama. Taci. Kaina ne yake ciwo. Almajiri ne. Almajiri mutum. Yawwa dan malam, je ka siyo min wannan maganin nan da maganin mara nan. Na mara? Nan ba sai da mutanen masu kama ne. Kawai bi za ka bani sauri ne. Mai gidanmu ne ke nuna fifiko ni da abokin zamana saboda ni bana haihuwa. Shine sai aka ce na zo wajen malam an riga da an wuce wajen. Saboda yaran mu za su lalace ga shaye-shaye hatta kai ta kawo yanzu almajirai ma shaye-shaye suke yi. A ce wasu su ma tsallako daga wata ariyar su shigo nan su yi shaye-shaye salon su bata mana yaran unguwa. Almajiri mutum. Yawwa na ban ta ban gaya wa umma wannan sabon ba. To kai ma banda abunka da muka shiga gida mai isa wai baka gaya mata ba. Kawata kin san me yake damuna? Dan ni ma hakan ya taba faruwa a kaina. Kin san fa in na samu ina kawo miki. Wani dan almajiri na samu yake zuwa sai wallahi yanzu na bashi kuɗin ya tafi sayo min shiru bai zo ba. Ana bi masu sa'a tana fitowa gaba ɗaya ma a gida. Almajiri mutum.